kaga filayen nan sun yi kinyan kafa kaga wancan haka salamu alaikum amin alaikum assalam ah alaikum bosho ga na zo ka zo eh to ai wayannan ma da muke cikin su eh su ma duk filayen din na sai wani din na sai wani to in ce ku dai ba wanda mu haifa sai ni zan fara zan zo ah ai tunda ka zo ai magana ta kare ba kowa kaga can haka eh duk su ne da kyau can ma idan ka duba duk gasu nan an musu ƴan alamomi duk su ne madalla can ma idan ka duba duk su ne dan nan a tsakiyar su ma miki wai sai ki to wai sai ki to da ilani da ile eh da shi a cikin sai eh shi ma ya siya ayya ka watan uwa ka kashe uwa assalamu alaikum amin alaikum assalamu dura man da ile na gajiya ka karaso lafiya lau barka dai madalla lafiya lau yaya batun yaya wurin eh gurin komai ya komai ba wannan bawan Allah fa eh a shi ma yana bukata ne ya siya ma kai na billahi wa inna ilaihi raji'un to kace ne o me nace ina go shi ne nace me ne wani kaki garin ku ne ba garin ku ne bai ma kaida kuma da kace wai zai ci mu wanda za su yi filin ai ba banda irin wannan to akwai wani abu kenan da su yanzu su shi a cikin sai filin kakashi unguwa ya siya kakashi unguwa salula tabbi zan cinikin wurin na hakura da shi a kamar ya taɓa abinda ya sa zan taso daga can dama saboda wannan eh ni zama da shi ba so nake ba ni ma abinda ya sa zan bar unguwar mu saboda wannan to ni na kasa ganewa wanda ya ce saboda wannan na ban masa dise ai zama da na bar maka dise rashi jumana kar daina mun fara mutunci kai ka sani wallahi na fi ka ba mutunci ne ni ba kun ga ku da tawa salula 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 ina jin kawai in dai magana bayan da zakai da wannan eh ga nan bagire ta fito ga nan bagire ta fito ba bakin ciki nake ba kai bakin ciki ma mana ba bakin ciki nake kai bakin ciki ma mana abun ya ban mamai ba bakin ciki kuma kai ba mun da bakin ciki me ne hanka wallahi in ka sayo da wannan gurin anan gurin wallahi sai na da hotan ka to na rantsi da Allah saboda gidan chacha zai gina mu muna da labari na rantsi da Allah gidan chacha zai gina da gidan chacha na rantsi da Allah ka sayo da wannan fili eh idan ba sai mu yi magajiya kama kama shege nake ne hizba zan kai shi hizba zan kai ka to ni yanzu na rasa wani gidan karuwa gidan giya kaji mutumin da aka kaji labari kaji mutumin da aka kama shi mun labari a wajere a wajere gidan giya sa uku au shi ne ka zo nan kuma zaka gina yanzu dan banza mun da gidi da din me ba ku hakuri ne ba ruwan ka ba akai ba nan garba guru kuma kai ba guru kai ba nan garba kuma kai ba zuwa kai din kariya kake ne alquran zuwa ni kariya kake kace mun ne garba guru to shi kenan ni kariya wannan yake ce mun wayo wannan garba guru bari fa ka samu mutunci ne da ni ku fa da tawani da tawani duk da girman ku idan ba ƴaƴan ku duk suna kallon na saba fa ibo da ƴaƴan ku suna kallon ba tambayi ibo la kisa nono ne mar to horo ka tambaye shi nace ka tambayi ibo la kisa nono ne mar ni gura ma da ne wallahi wallahi ni gura ma da ne dan banza kin banza ki ku kuma da kai abun da nake so ku mu jojan mai gari ayo ni an ya fasa ni na mu jojan mai gari ku je gurin mai gari inda ya fasa ni ina so dama gidan giya zai gina wa kari yake to ni na fa to ni ina so to na dau dan dau zan to ni na fita ka ji dan mahukaci alquran na fita in dai yana nan ka ji wannan ban hukujin ban hukujin fa ni kai da kasan mu da fili anan guto ba kai ba kule bane ba kule ba kule ne kai ni ba kule kwarai da gaske ni asalin ba kano kiwon kannuka ni asalin ba kano kannuka don ne a gidanku ka tambaye ya hakuri ka tambaye ya fata ka tambaye ya fata yo ya fata kai da muka tashi yo ya fata mu ai ya sani ai me ya sani ni ka tambaye inuwa waya ka ji wai me ni inuwa waya ka tambaye ka ji wai madalla to ka tona kanka madalla to ka tona kanka asiri ka tona kansa zaka ji zaka ji ni inuwa yake ga mu ice wannan lokacin da saka zo garin nan ko ku zama saji yo ya fata da aka zo za a yi bai tona ba da aka zo masa hakika da balangu aka masa hakika balangu to ya fata ba abinda bai gayan ba me ya gayan maka ya ai asalin kulawa ne ni da shi muka zauna ya fata ne ga maka kwarai da gaske to shikenan a dai ya hakuri me ya fata bai gayan ba kana wanda hawa da ya fata ni wa sai da ka zo ka gaya mun wai wai hakika bosho da alade akai shi ga maku shi ga maku shi ga maku ya fata alade akai to ka yadda annabi to ka yadda ka yadda ni ya zai ne da tunda ban sani ba gaya mun akai ya haya fata ne gayan kuma tare na ganku ya haya fata ne gayan kai ya gayan da kare ma ake yanzu kana cikin cikin zuwa ko koma gefe da ya gaya kuma Allah tsine ma albarka eh jabban zan tumu bi zaka zuwa mana mana banza wuri wuri komai ku dinga irin wannan to ka dai mu kule kace sufi zai kasa ni duk sai ko mun kunya mu je mu sulmuje mu je mu sulmuje
ko ka san in ana dara uwa ake zabewa ko ka san da na gaba akan gane zurfin ruwa ko ka san a bari ya huce shike kare ban wani ko ka san in ana cin bori ba a tuna cikin sa ko ka san kashin bayan ladama a koya maka alheri ka saka da sharri ko ka san kara can yana danye ake tankware shi in ya bushe sai dai ya kare ko ka san mai bunu a gindi baya kai gudunmuwar gobara